Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da siljere da jaryan a tabbatir ko subhanahu wa ta'ala si ko kan nabi ne ta kana gande ta ka ko kan da mai ta ka na bayran da hikashi bai irko no bai haikin te kabisa da hikan gogate da hikan mante da te mata na ga ciya da sojin da halla sai dumante kan sin da me asin da hirri am tabbatir da yoga da yau kan ba da yau kulu da yau kirkwen san ba soji ta ka hari kul marganta si sojo da halla sama tabbata wundo boriga da sahabai ga da bore kan na sahabai ce banda ganan na boryan diyan kalkayen do sigir su bananta tarifai wandunka sigir karrayar gadi annabiyan mai kisai tarzalai tarifai ya nidro albarkantarar gidi albarkima cima kisai alburwangare kayan ninge al'umari ne riko subhanahu wa ta'ala si irgidi kisai tarzalai tarifai wa kan wanda tarifi haraka so duborin dirgana dusuru iga kubanda na kirgidi bere kone kasum mana tabe alfakci maci mai kayan ninge al'umari ne riko subhanahu wa ta'ala si kayan nitriyan wallafi kadaru na kan intriyan wallafi kayan bada wani al'umari alburken bera marguyan ani dunyan dunya talamo ya no kazalika an bacin do dunyan wari haifo ne kiri da alfagiyan kanyan kalbora wai ma no ka gorkun waddan borasi mera kan bora dunyan ban wari borasi nin wari shi dama tindo kalinu nyane mbadu gorkisnei bera marguyan wa kazalika naru mai boban diyan na ki ko ka hadisi ke ci hadisi follon bora gida hakin tu mana handu fojen dila sabai irgidi kisai tarzalai tarifi wa kan wanda tarifi ya nidro albarkantarar gadi albor zakai albor jasantai muna dan fote kayan garu ku annabo ce izijini zibanda cindo koi imani sallama cindo mun kwanda labari irgidi kisa itazana itarife wa kan wanda tarifi sijir kai goto nan di ai alhasan abubakar ai girko subhanahu wa ta'ala ware burkul kan ne ga sijira so le yanda sayyarra irko min war gomnora irko min margu jannatul firdausi ya ku fosin albarkantai burkul kan margande zum kun gore wanera boramin ko bala sola ya no kadalika ama sola gugor ka hangan albur wangarifu albur fokan addina ceci fundi me ceciyan matkan dai burga alman mana on dunya alman cecinda alburawo kanti mana farisan chawo kan burkul ganda kaddindumo burkul ganda kadde babu wo burfilana no ayya bonko ni bandano albura man ganda kadda haykul sahabai gamada kadda al-islamatari alwati kan bora kul gogor bor filana gane ayya bor filana bandano ayi baba kati bor filana ayya filana izano kan sanno to ga gomba jera ga iwo bata musalan amingu dumo sifa kalima ne ayi sin baba kul kadda addinin islam albura wasani ne Salman al-Faris farisan kanu makil arab no aslo bimana makil mana farisan kanu amma faris borawo irko darzan sahabai gamra kurishe ce gami haifo hanna kirko subhanahu wa ta'ala nursa da bundo borera Salman al-Farisi borno kan wanda baktere beri abarkatu nan mana annabi alaihi salatu wassalam sahabai ra akadimi annabi ya nan da hadisi bo fil kun annabi ga alaihi salatu wassalam aba hurayra na hanfo ndir gogor annabi do kalliko subhanahu wa ta'ala suratul jumaa zuman annabi ga alaihi salatu wassalam annabi alaihi salatu wassalam adi kusura ce kala ko kutu sura bananta wadin bandin annabi ha alayhi salatu wassalam kutu sura ra hariya mana hariyan kin annabi ha annabi alayhi salatu wassalam saru kala hayan hinza kala hayan won timma na so hinza wadin bandin annabi alayhi salatu wassalam an Salman al-Faris kambari alwato ka annabi kambari annabi ne da dai addina go mana sun dugu sai ranan umuru wallahi kala alburim ko ka addina loti kanon kalim ko kadi agwal burewara alburwani duma dangi Salman al-Faris baktereno Salman ce na kan nabi alayhi salatu wasalam sai Salman ce kan bonno kan kulka dini go dinin islam ko kalam ko kace ce Kathir ibn Abdullah al-Muzni aga filifun babu ga babu mu filifun ka ga ngamo filifun annabi alayhi salatu wasalam alwato kan khandak wongo go te gazatul ahzab annabi alayhi salatu wasalam a shawaran da sahabai
sahaba bo kukan ninga diyo Salman al-Faris aninga diyo wono annabi alaihi salatu wassalam wongo boga annabi ganu wongo beri kan ka bargu wala ne kan larabai ninga gabe ne charra kureshan cai wa kadalika na banu ghatfani na kimar ngem te mana taran danja annabi alaihi salatu wassalam inge madina kuntu su gaba dai to tabbat annabi alaihi salatu wassalam alwato kama drokar mana kureshan ke furo annabi shawarci kin mana sahabai ga Salman al-Farisi ne irwo illa bora wa kulkan wongone numa bugirga dai tin fonno kulkirga gana isi bai maskir wongo gandaida irgu gus fansino klabo windinda kan guson isi kodar kudda kabun mu tabbatar fonno guso ya dinno da bora fur guso ra halci ya no kadalika barin ninga gari dinga taryan wa kadalika ninga sutiyan asin goro din darandi borkul kan darandi kiddo haremu bora tirse ham ya wondir fonno bora mana ya wondir bori ko sarira annabi alayhi salatu wassalam a yaddan Salman diyan son kai annabi alayhi salatu wassalam ane boren furguso fansin wara annabi mbono gojeri wore se haikan ko tub mana kan bakar wai ta kila sabai annabi majiri alburwai se alburwai wangari wai gabi ko wai im ka ta guso fansin ci ne igonda mana kan bakar wai ta ci kan yi fansin burwai an to Salman al-Farisi lokacin kan iwogal bore fai burwai ne hare son ke muhajirai ine Salman al-Farisi ir muhajiri wonno ir wonanda zam muhajir no na hare ansar bore mu na kutu madina bore no angai mo ne haifo wallahi Salman wor borno aran naga labora yarin yawo mor Salman dirsi bore ganda kadda bore mo ganda kadda hayawo abaka te mana kure fai nan kal bore sintin jinda ka tunan kirga har bore sintin kirkan da can da misara annabi alayhi salatu wassalam sadinda an yinjoji wino dinda annabi ne haifo ufuraran murada Salman wo abarkatun ira ir wundo borera Salman go wundo borera sonke jakul bunon idika Salman ir ko subhanahu wa ta'ala darzan kan burkun mundu Salman darzacin sahabai gamara gaba dai kan nganda nan mun fun mana kabir follan amma mun ko subhanahu wa ta'ala da annabi alaihi salatu wasallam wundo borera to Salman al-Faris ibonon no darza wani tabi fono Salman ta halaka kuma dinul islam ya no kazalika kadmi fudum Salman ta dinul islam ra kalbo ne mirgana irsiri albarkanta tarifai wandunka sigir karda rigadi annabi mai kisa tarzanai tarifai Salman al-Farisi kissa tabbat hadno kan agbakaran da halmanci wasu ya no kazalika misno kan mama candi Salman irkon no alomar hala tarikh al-faqih fillah matkan imam at-tabari fillah kan Salman al-Faris ala ko kete kisi alomar ko halmanci wasu haikan kuntu manajir zangu hinka da wayila sabai tabbat imam az-zahabi ne jire man to ya nuna kazalika tarikh al-fawfon filli ne Salman akwai kitai manajir zangu hin zan wayula sabai kai ku subhanahu wa ta'ala Salman no al-umar amma Salman Faris canzan zanganta a jire mutum mana fatki wa fillanda kadai irko subhanahu wa ta'ala no al-umar kan hans kugumo to Salman Faris da dawo irga ba bore mirgan kama matkan da dace da matunan Salman te kuma dinin Islam iriya hunkunir go wannan kaniyera balli ne kan dinin Islam ni tubuno irka yiga nan kan nutun ga gandi babai manda mai Islamiyan no nge mu babai kula Islamiyan no haifu kan nan kan me nigi ni kabu kai imanda mai Islamiyan no kulmu war samtreni ganda kadda ma yedo hare dina modo hare to Salman wo man diwon Salman wo mono tu fulla bai da ka dinin Islam ke cinga wace ya no kazalika Salman Faris dina ke kyan maga kalanin gi yalo kul gurbani amma yake da mu kalanun dunyana da wone o Abdullah ibn Abbas monon da ta Salman mai wara matkan Salman mon da ta abba Abdullah ibn Abbas sira Abdullah ibn Abbas ne hanfo na Salman ningu tubo da ta sai aina kul gayi mai binara aina kul durse haikan kai fandi Salman al-Faris a gode da te nan ka mandir kai kullun da dara ane Abdullah ibn Abbas ce tabbat aiwa farisan cano illa bokiti mana subhan irkwara sai ne jayya irkwara din galluno ai babu ngiti mana labo bonkono ai babu mono ti mana labo zimu biro mo jutei addina do hare ngano gutoro hago mana ngano dina hagoi akambarano dina choggolo manda mego ai babu no labo kudda bari ya no kadalika hay kulkan ti dina haraka iri adanjigan koyanno to tabbat
ai baba ngono ga hagoi goy woni Salman al-Farisi ne Abdullah ibn Abbas ce kamar ganno ne kulu ai baba gaba ai ka ba zai kulu ya no kazalika takarfu kusin labo bandamon kan gite ba hari koi baba ga to ai hala to nan kan age babu hala ga tuguno hala to nan kan asubun bo ase dum boyin fatta hala ga ino daga tongo rabat kan igi zo birinda kan ai sidi tarai ya no kazalika ai kunna sigi himmanda kalama ke wani mana majusai addina ai diki dina wace wote hay kurkan ti mana jandai wa kadhalika ndama ma ce kurkan addina dara ai su bai ka hayo kudurse kala to nan kan danjo mu ki gana ai no ga hawo danjon na ai no ga funsu waskin ganin wace kuma ai no ga wi ko ne danjo mi saman dame wa kadhalika nda hay kurki ngwara ga kursi kare kamara ai babu borno kan wanda zakal wato din a gonni kalifo kan kalodin a go kalodin cinno ga tibbin alhali to lokaci kula furci no rodin gora han ko bin kale baba kinorodin nusa kulla aka kisa man modina goto alwato to ki ko nge ganin be ronti ai baba ne sai hen Salman in kune gin wakilan nim ka ko fure no gora dina go ha manda men fahamda ya wonni sai ai no wakilan di mo ko kulan go won tabbat ai ta kullan di cinar woni karraygo ma haggoy mo mas ko kalam be ko fur mana alharif wara mo ko kitele wo ken dandin ane wallahi ai man bai fatta dai babu karha halmanci musu lokaci kai fatta ai gubo ne ko mana addina dun gondo da hay kai ngai banda kai jar konde ai go fonda raga dira kale ka bisa coci fufuga nan kai ka gar coci zerin igo ngai ganin fotara ka bu kwarboren no alwato kai ka gigar igo ngai addina dinga igo ngai ganin wodanga igo ngai jingaron te mana ngai coci fura ai dirkidira kale ka kizon kuma ika sabunda igonge ibada dinga ai tanka kai bore ndo gite gwamnati ne ai goga hangani kalmata yace kale di dina hanan ka bayar addina ate lakkal kanai ka bayar dina ate sokoniyan ka bid dina iri adan jigar koyonno kadde ku wanda kati du borre yankonu da gani borone yammo tabbat sanna hannan ni wasalan ya no kadar lakkal kanai rai gomo ngi fuye nara idi abin danjin rigo gana danjo girton ya na gir kukure haya waran rigo zarraba da halto karra rigo ai dikan addini wani abi dina ai no ai man du koyi addina na gondo ai tanga kai no ngiti gwamnati ne dir koyi gaba kar waina koyi kan alwato kan waina kan san kai haya wani mama candi ai ka kamanu bore wani ha ai ne ba aran mai nuara addina wa aslu man nago man na addini ne aslu go addini wani karin go tewo makin labo addini no to manno aslogo ine sai tabbata addini no ka aslo sikar sham labora ngane sai to ai ga baranga wati kulkan aran bonu dirau aran mai labaran di ai bai ma addina wa gana ya no kadalike bai maranga ai marangana ana wadin mannen ke barka fuyan hale ga to foi ka saban ne ba mu fursa kullara halan boriyan da in ko kai ce shi labu man damera dangai da raino borai mai habu ko na hare go habu guzo roga kale ne yake ka faga yake ka bangai baba ga anate he ai ziya mun non fuwo nuwa kan aina alkawli din ga musko fu muradu fo kurra ka digo kare nin dan ni dimo hakin na sakulla nim ko furma na karam bani fora iko non ngai yawo ane tabbat he ai baba wallahi ai ko bisu no coci foga nan kai ka kasabanda coci zai go ngai coci fora go ngai ganin beri foti ai dimo wallahi dina dinga bore har mace wasu non ne kai kate gwamnati ne kalmai na kan kai garnon babo na sai henin Salman addini ko kusi ni kan bisna addinawo ni baba ya addina abisa addina ni kan ko gidi ai ne hey baba wani man cimnu wallahi dinul islama dimana dina ni kai dia bisira addinawo ale lokuto kan ayin sanu ne sal albura humburu albura bina sarahal man cimosu halfo halatu nan ka albura ane tabbat hinon sai ka fatta koy ne kala to nan ka albura ne ane tafarnu sisirno albura da kai choli kai hau hala ne hau bundu ga mu za ta yi su fatta lokaci kai da a san diyawo ai zon confinator ga ne in koy ka to nan dai ce ka bu kwarbore dinga wati kulkan itun dirawse wal wati kulkan kunda yanka kayan bonu ngem ko shamla bod rai mai labaran di tabbat kalem fatki gana ko mana dar wadra ane alwato kan ai labaru ne samba ngem ne
min lakka kanan wat kulkan iddu bore kan ku sham irgin labaran di ya wono ay gona kala hanfo in burfo samba ka kice shi ka tabbat kun da fo wannan yayi ba ku sham labora son kai ayin da bare kuldan kasire din ferke ga ay fatta alwato kai fatta ay ka kubore wogana iddir kalika to sham labora lokuto kirto sham ay ka fur sham labora sibo fo kulbay ya no kazalika isfam labona mu ay ha ku fun mana labo alfaga be roga kanga dina wo bay kaba wara kulu alfaga be ro kan benda alfaga kulu ine chabe ka bu kwar bro alfaga be fura hiban ci beri fo rahiban chawo ay ka to adu islama ga ayna sehen alfa ay be min gana ya no kazalika ay ben fuddin wonira ay gor kamar gandin ay kadime ni ci ya no kazalika jingar kamar gandin batamonira ne o coco wora ane he ay ziya tani fo kusino ka gor kamar ganda ay ba kadim modati alwato kan ay ka gor albororo ayna albora lazim kare ka saban alborja santanu wallalano albora te goyo agbore ya madda sargai da kan buzan da noyan amma mu haikulki san bukan da sai aga fanjan dino asmiskine nonda di kan da sai sargai mo kana am zaban asa zaban mo da yace ya wono albora gogoran muna da mu tabbat albora di kar da kamar gu kalato na kan an wura gulla adi ka wura mar kan to kal gulli iye o kamar gwani kurfiji ngana kan ya cire anan ngandal albora hinno mo no mana batan follan kara ale albora alman ba kisne fotta to na kale kurna albora halmaci musu konna me kenga hal sake sandi hala to na kalbora skane shi e gode albora kon no hin suriya nda kalwato kalbora wo kaktiksi son kai ka bu kwarbore tel margu ngem ko kalbora fiji ininga ce ibono bal boro ci na rayi ce wallahi albora burja santano wallahi ai sai kutugar ce zama aino aranga hakuna labarra aino na lazim aino gumar ganda nan kan yara alburaw karan gogi da garan yamar da sargai haikul karan nomu wallahi aga wafi jino ga fanjan dino ane ayi kebe albura awana arzaka ka ko kumur gura gulli iye son kai ni kurfo bukatare ni dagu ika gara arzaka kul kan albura gota ya wiza ni kumur gumma na mata madra son ke boredin futu ine haifo hey alburo atira hala kumburi mafiji wonare ma hawkisarku ka jindaw wala ma ton tabbata yawo ni talborati na hawkisarku hala to na kiso wai ka jindaw tondi wadi manningu gono kalingi di kande to tiji fokki se manal borad nongora kanga mora hibanci beri fono alfaga be noktu maraka bu kwarbura dinara ane borwane o inye ka goranda ko ningin lazim kalin kagar kan borwane bor hannano borno kanun ninya fanta ka babor kulkan gabe labo bandawon ya no kadalika bonno kan gudur kutur ko gani yarra agonda la rabu ya no kadalika ga hanna girko subhanahu ta'ala ganno aga hanna aga foy mo kirko subhanahu ta'ala ganno tanne hanno kadalika ndi yamar dagom ni daga ji fun mana mai riga ane na alburaw gar alburhan kai mun baiki da alburaw cin mana burhan na tare duware amma mo ina alburu lazim kalin mu hana kan buye ka kai ya hadra alburaga alwato ka alburaga ba gabu ingene alburate henin dattija tabbat wallahi ay man dibor han tare fo kulu la bo banda bon kattonu o kaydi nido ya no kadalika addina o ayna tando mat kay barada to so numo ne ya rufur mana al hali wonera man non ga ya mare mu koy ni di yanga bor fo won la bo banda bon kan non ga wasi imono timana kan ga wasinda alborane se he ay ziya wallahi ay sibor fo kulu be kan tindi la bo banda bon kadal bor han fo kan gonon musul la bora masobe ko alborano hay kul kan gare don gagara do kutum mana annabi isa addina ya no kadalika nabur hanna tare wa kadalika ndir ni fante kun gaga non lokato ka alburawa te kisi ina alburawa fiji son kai ne gambe san bai labodin nan zambur fo kusin kai don da ko ne alburawa hinno ngumun ni nyana ay dirkin kale ko mana musil ay ka mana bora kan do ne yamar ay ka kan lazim ay ka ce a wan ay misa ya no kadalika lawaran do kan raygo ay kaga gorgo marganda do tijawo ngumo ni gara alburhan nanu burhan na kangun nya fantana manci musu ay goranda albura wal wat kuku gore kan ga saran do ke goranda burginan albura wato kan buye ya hadraga ngumo ina se hen albura hen do tija ay alfaga ay din fura la halira
tabbatin ba kun dunya nan ai ga ba mai wasi man non ga yamare ko ko ni di yanga borgon kan de ko ko ni kan ai ga garmat ke nin garra alburana se tabbata yayi ziya wallahi albur fogon ke bai kan wa annabi isa dina mum matkir goda matkan ni bai bor filana kan goro kan don ji ko goro matkan ne gar tabbata yin tutay nim ko mana sabi nasibi neira labor da ni gar rotti jahanno fo gono kan go dina aslo mum matkir goda zam tabbata annabi isa dina hukunin sarno bonno alburan kan diga ga dina aslo mum aman barmayen kuddan dinara ayinu wasnim ko alburan no ane son kai ai ka fondo ni gana ai dirkir kale ka turu man ce labora na ke fatima na farisan ce ai fatima na farisan ce labora kale ko fursha mu labora hino ai windi ka mana ru man ce labora ai dirkidra kale ka gor mana albora wodo no nasbiyin ai ka gor alborodo tabbata alboro mo ai ka gar bor hannano amma lokto ke go alboro bandi ai ga fatauci ya no kadalika ayu indi habeira hali sabai ke almaniyan margu kala to nan kan aina hauyan margu wa kadalika da almarmariyan kai margu ai gwal burawa ko ne yawo daida ai ni gar mu burhan no tabbat ai gumar ganda alburawa ka dai wat kan buyan ka fi hadar alburo ne ga alwato ka alburo ne fur alhali wa ne ra ai na albura ce he ai baba tabbat ni fur alhali wa ne ra ai dimo addinawo borka bantende no gumma na aslubun man non ge wasi ifo no ge yamarra alwato ken sanu ne sana alburahi hen kanga haska sandi ane he ayiziya wallahi shi borfo kulbe kan cindira labo banda mun kan gwadina aslubun matkil goda ayizi cimo kan tabbata ino itibor hanna borbanan ta kan cindi amma mo haike gin wasinda mafarha ne go ba ku banda mana annabi ku karanta kan ga fatta a wani zamano annabodin a fatta lokaci to ni kubanda annabiyan mun kan ga fatin mana harmora no din makka labora aga hijira ko mana labokasi ne yasriba labuno kan go mana gangan be di hinka gami aga hijira ko mana labori kan so labuno kan wani dabino ayin wasi nin ko labodira ni kubanda in ko annabodin kan ga fatta amma mu ga ya muri he yiziya alama yanda ya kan instugun se wato kulkan kuma da alquran ni gidi alama yi waga alama jina agwa wani kamun warje sabon tompon kirko subhanahu wa ta'ala mu non da annabiyan maga annabiyan mai kulkan te kibisa tompon no gon kirko kariya ngo tompon o dinno gun nigi diga hantum tompon ga mana khatimun nabiyina khatimun nubuwa annabiyan mai iwanti manta tompon no kirko subhanahu wa ta'ala mu bodin non da non agwa wani ta sakamun waro ga da dai ndi wani to mu tabbatar da annabi wono alama hin kanta kai yinno borno kan da dai no hariya agata manwa alama hin zanta aszakanwa makuka almano guborin da matuka muradu ko agada da dai sarge no wal zakkano asinda muradu da dai ni to la bodra mu je kato non tabbat din nagar to kun ga dina han nagara do ane son kai ai hakufun mana bore kan ko labodra ine si larabe no fatauci zibe kan kan mana ruma ce labaira iko shamiyan ine ngeno ko mana no hari son kai na alkawal di ga yayi ce to are ya fatauci ziyan no aranga labai bai labora ne barum ko dai laborin kan dabini bobu no gola bodra ya no kazalika labuno kan sosu labuno ai baram mai san bula bodra amma si baranga haifo kulu har follan no ay ba ar mai kebno di hinni ay sinda ko kul murado ne banno koy ni amma o karan gode jini kutun mana hawai o karan godi iman da mi aron wonan dai da daran kon dai labodra ar mono man da mi taron woni ay sinda ar mon fo kul murado o dini murado no gaisi tadman al farisa ne ina alkawlo sambaite ay mai yaddiga ay no bor woni yangana amma ma kan bin sara bor woni lokacin ke goyi bandi ay smaki na ki goma wiza in dabar zare hau aiki na ranar kan isole ce dabar zare sando alwato kirka su bat makasi ne wadil qura gurbe rodra burawi ne tonye ine nera madina borfoyense katum mana yahudu foyen kan ko mana ikalam be ko madina borone nga ba ko makala bora inde mo no cerbandi ayna alkol no isimu alwato kirko to mana wadil qura yener madina la bo boryense ay sibay
ya no kadhalika ismamo china ki wote ine tonyi alwato kine ner yahudu fo sen ne ner da tiji fo sen ne rera alborad mo ne boy kirangi jini alwato ne be ko wiza ine te tamno bore o ikonde almanu dan ne dunoro haya kan ita ay maga ikonda kul marganta alboro mo ne idan jini kete bo yanci ne alboro di kesutei haifo kalluka tun mana madina amma mu haikan ne bina yenan di lokacin ke fur madina labora ai di kan lawuno kan to da mana da bino ai di mo alama kan rahiban ciberon da tijan ne no katun mana labo karra na boga fatta ane tabbat alwato ke di wani kule mo je yayi ai bina yayi ko ne ai bai kai kala bo ke go ce kira ane lokacin kan ai ka to kwara alborawo ane inera banu quraizai wanda tiji fose alborawo kanse ine nera borno kan wanda kali da bi kali yanno gwar bara sai non madin kwara banda ane watu kulu ai kadi ma sai non ai gwa sai mana kalodra amma mo fa kare man da me ke ga mai tiyarra ai man bai kuma imkan da annabo ni sanni ya no kazalika man bai kuma labari foki ken mana annabo din cinara ai go gamar ganno bor woni yan ai go gi kuru ai go riga hangani sai shi ma mo imkan da annabi sanni ya woni go gamar gan dai ai go gi hin surun dai ai go na han fo kalal buran ne da mana da bin nya fo bon ai go da bin nyawo dim bon ai go goy fontal burasi mana bini kala dotti yerra madin dotti fo ka furo katum mana yahude dira adar kidu kala ka alborado ana alborasi banu fulan dum filano borja san tennor ko milali ane dumodin inge ya alborani ka kagin inge ya annabi mano ka ko zumunodin ko ba gaba dai dotti jani ka kafun makka inge ya za imani inge ya annabi mano kuli su bai ga gana alwara go sanno cha woku fukalwara agoka ay bun kono do lokto ka go sanno ci ane hay kunning ma kalinga mana mo binni ngo bene har ngi zinni kalinga ba kan mana ganda inga ba kan bodan bo ingi jin funabo alwato kan zo so ka to ganda inga na se ifon ngo ne henar bora ifon ngo ne ibay masanu kan go dede ane kala inga bon kono ni tuti ane ngi se bani sanno kan ngi guna koy tego kan raynindam ana halato nan kan aninga labta sandu kalinga ma dori so ke yiye ko karman da binan bon ngo hangani sen ngo dinga kalinga tabbatan kan tabbat annabi alayhi salatu wassalam a hijira alwato kan annabi hijira kamana nodin madina no to lokacin kan annabi hijira matkidi annabi sirara alayhi salatu wassalam kan annabi hijira tabbat amanto madina kwarara gaba dai kalka annabi ko ke mana kuba lokacin kan annabi ke kuba to labaro no ko kutum mana Salman ga kan annabi ko kuba son ke Salman al-Faris lokacin ka du labari kan annabi to kuba Salman a farha ane tabbatin ko kisi gidi hala annabi kan labaro ngmano walmaino to son ke Salman a gaba ko ga annabi zure to da ko annabi du matana zure ngote da ya no kazalika matana ga annabi garda alama ke yi sai go lakkalora ya no kadalik Salman borno kan charam borno kan la sabu son kai kama labari wani annabi go kuba agba fuddiro woni ra tabbas kadde bore bir ko yi no gorara insha Allah irgi di matkan zuro ne yake da ya no kadalik hala ka ko ci tannabi go gagar wala sagar insha Allah wi ci subhanata tarife won dunka sirkar da irgi di annabi me kise tazana tarife na kiddu de ko mar mi dan ahsanati la min no ikhlas نكره تلكم يا فرسي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته